Bi Muhammadu ne yake magana na san gaskiya akwai ɗaci, amma haka ɗin dai za mu faɗa. Ku yi saurara. Barkan ku dai. A garin? Ya gida? Ya gida ka? Wallahi da ka Lagos muke muna sauri za mu je gurin DK muke da ruwa a jallo. To ai ni ma ka nan na kara da gari na nemi DK na rasa. Saboda ya sa wata waka a status ta ratsa zuciyata ka san ni ma masoyi ne kuma ana ban san iya da ba to ne to ba zan gane me yake nufi ba dan haka nake neman shi ya ga mun me wakan nan take nufi ne ai wai mai waka gaba daya saboda ta gama da zuciyata. Ai ni ma yanzu haka dalilin sa na dauko jakata na to shikenan kan mu rumbuza mu can mu tafi neman DK din nan ko daga ina yake za mu nemo shi. Ai wancan shekara an yi ran mawaka gaya mun ba. Wacce baka samu dama da ka ba amma wannan sai an yi ka san gobe ba karfe 4 zai amma tun karfe 1 rana yana gudun ka san kama bature haka nake ba na wasa ba da ana wasa saboda ya sa wata waka a cikin tara da zuciya ta ka san ni ma masoyi wannan album din da ya ga na saka album wancan kada a yi ramuwa Kuma zuciya ta daina amma wannan da alƙawarin annabi kowa zai so shirye da muke yi kenan na san so album kana ji na wannan karan kowa zai samu Yanki da ban yake ba maganar aminci ba. na san so album ka san so idan na sace ku ka taba ta mare to abin da yake faruwa yanzu ya tanada yayi basirarsa ya dora ta akan basirarsa saboda ya faranta mu ni saka nake so in ga kayatar da kai da wannan din saka na dinga turo maka yanzu abin da zai faru baki na mu je sauke su ba su koda ɗan fara da haka sai san Kano bi Muhammad Hotoro ba abin da zai faru bi Muhammad Hotoro bi Muhammad abin da rubuta ke da soyayya a koda yaushe na idan kana ni ka san ka ga mutanen kamar ka ne mu aika su bi Muhammad TV zaka samu komai ka san abin ka abin da zai faru can ba su dan shafura sannan saboda Kano yanzu na san wannan bakin na da Beleza suke duk saboda bi Muhammad Hotoro suka yana Kano kai an zawo ba ga ina zagura haka mana bi Muhammad Hotoro ba kyautar Allah da yarda wanda ya dora kan mu